Batu ne da ake ganin karamar magana ta zama babba, ko da yake dama tun da farko su sun ce wannan fa batu ba karami ba ne. Magana ce akan labarin da hukumomin yaƙi da rashawa a Najeriya ICPC da EFCC suka bankaɗo badakalar da suke zargin an yi a ɓangaren gwamnatin Kano, inda suke zargin jami'in tsare-tsare na harkar tafiye-tafiye da ake kira protocol na gwamna, wato Abdullahi Ibrahim Rogo, wanda suke zargin shi da yin badakalar kuɗi da yawan su ya zarce naira biliyan 6, wato miliyan 6,000 har da miliyan 5. A wannan batu ya jawo zazzafar muhawara musamman a kafofin sada zumunta, inda ake ganin wannan babban koma baya ne ga bangaren gwamnati, duk da cewa batun kamar da muka faɗa a shirinmu da ya gabata zargi ake yi kuma har yanzu ba a tabbatar ba, domin kotu ce take iya tabbatar da laifi ga wanda ake zargin ya aikata laifi. Duk da cewa batu ne na zargi, amma ana ganin kamar naƙasi ne ga gwamnatin Kano. A shirinmu da ya gabata mun kawo muku bayanin yadda hukumomin yaƙi da rashawa suka ce sun bankaɗo wannan badakala da ake zargin babban jami'in tsare-tsare na harkokin tafiye-tafiye da shirya taruka da karɓar baƙi na gwamnan Kano, wato Abdullahi Ibrahim Rogo da yi. Ko da yake babu wani takamaiman magana akan sai hancin wannan batu har sai kotu ta kammala shari'a a kai da kuma ba da sanarwa ta tabbatar da wancan laifi. Kamar yadda muka bayyana muku a shirinmu da ya gabata, jaridar Daily Nigerian ce ta bankaɗo wannan labari wanda ya yamutsa hazo kwarai da gaske a gwamnatin Kano, wanda har hakan ya ba wa 'yan siyasa musamman 'yan hamayya damar sukar gwamnatin Kano akan wancan zargi na badakalar waɗancan biliyoyin kuɗaɗe. Yanzu batun yana gaban kotu, domin kuwa a tunishi jami'in tsara tafiye-tafiye da harkokin karɓar baƙi na gwamnatin Kano, Abdullahi Ibrahim Rogo, wanda waccan jarida ta bankaɗo labarin da hukumomin yaƙi da rashawa ICPC da EFCC suke yi masa na zargin karkatar da waɗancan kuɗaɗe, ya riga ya maka Jafar mawallafin jaridar Daily Nigerian da kuma wanda ya buga wancan labari a gaban kotun majistare mai lamba 15 da ke Noman's Land a birnin Kano, inda tuni kotun ta ba da umarni ga mataimakin babban sifetan 'yan sanda mai lura da shiya ta 1 da ke birnin Kano ya yi bincike akan fitaccen ɗan jaridar kuma wanda ya kasance babban editan jaridar Daily Nigerian, wato Jafar da kuma wakilin jaridar Umar Audu, bisa zargin an ɓata sunan shi jami'in tsare-tsare na gwamnan Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya shigar da ƙara ne ta hannun lauyoyinsa, inda suka gabatar da ƙorafi, suka yi zargin babban editan jaridar Daily Nigerian Jafar da kuma ɗan jarida Umar Audu, wanda suka ce ya wallafa labarin da suka ce hukumomin yaƙi da rashawa na ICPC da EFCC sun zargi shi Abdullahi Rogo da karkatar da waɗancan kuɗaɗe. Suka ce an wallafa labarin a jaridar Daily Nigerian a ranar 22 da 25 ga watan Agusta na shekarar 2025, wanda kuma suke ganin wannan labari ƙage ne, domin kawai an shirya shi ne domin a ɓata suna da kuma zubar da kima ta shi jami'in kula da tsare-tsare da tafiye-tafiye da karɓar baƙi na gwamnan Kano. A takardar umarni da mai shari'a na kotun, wato Abdulaziz Habib Mahmud ya bayar mai kwanan watan 28 ga watan Agusta, a kotun ta umarci ofishin mataimakin sifetan 'yan sanda da ya binciki waɗanda ake zargin. Lauyoyin Ibrahim Abdullahi Rogo sun zargi jaridar Daily Nigerian da ɓata suna. Sun ce ya shigar da ƙarar ne bisa dokar shari'ar laifuka ta jihar Kano ta shekarar 2019 da kuma sashi na 114 da 164 da kuma na 393 na dokar Penal Court, kamar yadda tsarin shari'ar yake. Batu ne yanzu da iya cewa komai ya koma kotu. Da an yi zargi ne bisa dogaro da abin da EFCC da kuma ICPC suka yi na zargin waccan badakala. To sai aka bar batun yake ta karaɗe shafukan sada zumunta, ana tunanin abin zai tsaya iya nan. To sai ga shi wanda ake zargi ya shigar da ƙara kotu, yana neman a bi masa haƙƙin shi na abin da yake ganin an yi ne domin a ɓata masa suna, domin kamar yadda lauyoyin shi suka faɗa sun ce wannan abu an yi shi ne kuma an ƙago shi ne domin a ɓata sunan jami'in gwamna da ma gwamnatin Kano gaba ɗaya, wanda kuma hakan ya ba wa 'yan siyasa dama
kamar da muka faɗa, musamman masu hamayya jam'iyyar APC a Kano. Hakan ya ba su damar yin suka da kuma tofa albarkacin bakinsu ta fuskoki daban-daban wanda ba sa yi wa gwamnatin NNPP daɗi. Kafin Abdullahi Ibrahim Rogo ya kai ƙarar Jafar kotu bisa wannan zargi da ya ce an yi masa na badakalar kuɗi da yawansu ya zarce naira biliyan 6. Dama gwamnatin Kano ta fito ta wanke wannan jami'i nata, ta ce an yi haka ne kawai domin a ɓata masa suna. Har ma ta yi ƙarin bayani da cewar ofishin da yake shugabanta ofishi ne wanda yana da damar tsara abubuwa da suka shafi tafiye-tafiye na gwamna a cikin jihar Kano da Najeriya da ma ƙasashen waje, kuma yana da damar ya tsara duk wasu tarika da za a yi da manyan baƙi da za su halarci waje, kama daga kan gwamnoni da shugaban ƙasa, ministoci, kama daga kan gwamnoni da 'yan siyasa, ministoci, shugaban ƙasa da duk wani babba da zai halarci taro da za su iya haɗuwa da gwamnan Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnati ta ce dole ofishin shi zai buƙaci maƙudan kuɗaɗe, wanda kuma ita ba ta tunanin ya yi haka, ba ta tunanin wannan abu da aka faɗa, kuma ita ba ta yadda cewar ya karkatar da wannan kuɗi ba. Ofis ɗin shi waje ne da yake buƙatar a kashe kuɗi da kuma maƙudan kuɗaɗe. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano ya fitar, har ma ya ce mafi yawan lokaci ma bashin da ake bin jihar Kano kusan waccan hukuma ko kuma wancan ofishi na kula da zirga-zirga da tsare-tsare da ake kira protocol na gwamna, kusan su ne suke wawura kaso mafi yawa na kudaden ma da jihar take rantowa daga wasu wurare. Batu ne da yake ɗaukar hankali, kuma ana tsakiya yanzu dai ba za a iya cewa komai ba har sai kotu ta karɓi rahoton bincike daga rundunar 'yan sanda da kuma hukuncin da kotu za ta yanke akan wannan ƙara da shi Abdullahi Ibrahim Rogo ya shigar, inda yake kalubalantar jaridar Daily Nigerian da wallafa wancan batu, da kuma matakin da zai biyo baya idan kotun ta yanke hukunci. Shirye-shiryenmu na gaba, idan an ci gaba da bibiyar mu, za a ji inda aka kwana. Manufar wannan tasha shine wayar muku da kai akan abubuwan da suka kamata a ce kun sani, da kuma fahimtar abubuwan da suke faruwa na yau da gobe. Idan wannan ne haduwa ta farko da wannan tasha ta, muna fatan za ku yi mana subscribe, kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.